Allah. Malam ba dole a mutu a bala'i ba dole mutane su lalace ba, dan tsako wai sati hudu an ci. Dole mutane su game da bala'i, kullum ai ta fama da rashin lafiya. Sati hudu wai an ci dan tsako, wai ka ce tsaki. Ala gafarta to wannan sare ne namun ba ta suke da namun ba ta suke ba su da kyau ba. So na su wai an masa feshi a jirgi saboda tsinannu ne. To ashe kaga da an kai ka asibitin likita sai auna ka ya ce to alhaji ka game da matsala ta paralysis. Za ka warware sai dai dole ka kiyaye wajen cin abinci, kar ka dinga cin kaza. Banda zaki banda mai ko duk abu mai sanyi karkasha kaga ya ƙara saka. To kana da kuɗi an ce karka ci kaza banda zaki ban in likita ya so i wulakanta mai kuɗi ta zai a samu zogale ya fi kaza. A gidan uwarka zogale ya fi kaza. Munafiki har ka ji wani shege a rediyo zai faɗa fallallar zogale ba abin da zogale yake banda maganin yunwa dan mijin uwarka shi ma sai ya ji kuli ka tambayi tsoho ga yana. Ka yanzu ka isa ka je wata karkara ka ce zogale ya fi kaza wani tsohon ba sai ya buge ka ba ya ce a gidan ubanka zogale ya fi kaza. Suna faɗa ne dan ka a cika birni. Wallahi ku zauna a karkara su su naɗe kuɗin su dinga gada sama. To talaka iba Allah ka bi uwarka ka bi ubanka ka bi tafarkin annabi Muhammadu zikiri salatin manzon Allah amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta to me kace to ko ba a yi ma wa'azi a duniya ba je ka makabarta ka kirga kabari ɗaya biyu uku hudu biyar shida bakwai takwas tara ana goma sa kanka to ashe kaga talaka ka je gun malami ka tsugunna ya gaya ma Allah to matsalar neman malaman shine ai yanzu a ce ka nemo malami yaya ba fa mai karatu ba malama dan yanzu yan an ce ka nemo masu karatu a karan nan sai ka tahiro ka to ai wani yana nan guyam da karatun dan ni na hau wata mota ma ta haya algaba ta mala idan kwandasan ya hada kudin mota wallahi kafin a je gujungu wallahi malam sai ya taba takara wa ake kira malami ka gan shi a warware wanda za ka ɗauki rafa ‘yan tubu-tubu yanzu a ce ka nemo malami sai ka game da ni ya samu malam wa gaka ya ga gaibu dai yana karatu malami a kasuwa man karbe sadaka kai ne ba mace to bai na wani karatu balle ga malami a sakatariya ko ka ga malami a gidan dan majalisa mai wakiltar yan tsaki a gidan gona wa yanzu malamin mu na allo sanda aka kai ma makarantar annabi Muhammadu ai kun san makarantar annabi Muhammadu ko wace ce ya yawa ta allo inda za a yi babbaku a yi faffaru a yi hajjatu a ci gajala a nan ake samun titibiri a samu kolo a samu gadi a samu alaramma wannan ita ce makarantar manzon Allah ba irin makarantar yahudu ba kaga mutum da ɗan gemu kamar da ya tsazo ya fuskan nan kuyas a tara mata tuluk wata nonon ya kai kaina a rufu kaji wai namiji ne zai koya wa mace tsarki saboda badala amma ya ta sa'alu kaga zunduniyar mata amma ya taso kuma ba abin da yake kallo fasa ganjelarsa a cike take wallahi kuturin kawai yake kallo dan iska to uwarsa ce duk duniya akwai wanda baya son mace ko limamin juma'a ne ya ce ka fiye son mace rena kai za ku iya cinye abincin 5,000 to jela sai ta ci maraki haka ka gibta uwarka ido azzakarin ya sa rashin mutunci daga nan wallahi sai kai ka neja yanzu baka ga ko a motar haya mace ta matsi mutum ba sai ya shuru amma idan ƙato ne ya matse shi ya dinga faɗa da Allah dan maba amma in mace sai ya je yeho ban sha Allah ya kara mana mata da abin da zamu ba su ku ce amin wallahi malam san da aka kai ma makarantar allo da yake ni da wayo na famfo ido da wayo na ido da famfo da taba
da taki duk da wayo na suka zo. Algaba ta malam sanda ta ba ta koma ta zuƙa da wayo na ban san ta dai tana gwangwani ba sai labari amma ta zo haka a haɗa ta zai haka wannan da wayo na famfo izo a Maiduguri wallahi da yake mu da muka karatu a Borno malam mun ga wulakanci kai Maiduguri ai yanda ka san arne haka yake kallon ka mugun kabilanci kai tab ina wallahi malam an tara ana ɗibar ruwa a famfo sai wani almajirin makarantar mu ije bakin famfo yace a san ruwa zan sha wani babarbare ya hankada shi yace kada la tafi daga can kirdi ya kirdi yaron izo ina kuka malam Muhammadu yace kukan me kake yace wallahi ruwa zan sha bare suka hankada ni suka ce min kirdi yace Allah kai ne kirdin yace to ka je ka ce ni malam Muhammadu na ce famfon ya tsaya ka ji manya ba fa shi je ba wallahi inda kansa ije rasuwa za a ta yi yaron yana zuwa ikuza sa ake ina za ka yace malam ne aiko ni gun famfo yaron yana zuwa ya kalla famfo yace famfo malam ya ce ka tsaya duk famfon ya tsaya saboda tsarkin malami tsohuwar tilawa ta ginnan tsamiya bayan